الله الرحمن الرحيم وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غضبت تقضبهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسد ذرائه بالوسيط لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولمليت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تبلغوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم خلقهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم خلقهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ما شاء الله الله سكر على كيف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين الأمم المسلمين
musamman wanda suka wuce hijira daga Allah ya san ina suka hito dan ba mai cewa ga inda wani hito ga inda wani hito wannan da wasu gina wannan muka tadda a cikin wannan gari na ruwa amma mazan mu da matan mu assalamu alaikum Allah mai kowa mai komai kisa ga yardarsa da kuma ikonsa a wannan rana ta asabar ko yau muna 23 ga watan Zulhijj jarman zan Allah ta 1335 wanda ya zo daidai da 18 ga watan goma miladiya shekara ta 2014 Allah mai kowa mai komai bisa ga darsa ya kama wannan gari na dutsen ma bisa ga wasu muhimman dalilai wanda duk musulmi yana alfaharin a ce ta haka aka same shine aure kowa yana alfahari cewa ni dan wane ko ni jikan wane wannan dalili shine ya tara mu a wannan wuri kuma mu karanta alqur'ani mai tsarki mu taya murnar wannan auren raki guda biyu da za a daura kamar da malamai suka yi bayani tun tashin farko a za a daura auren a Sheikh Malam Al-Hassan Lamido mataimakin a Sheikh Al-Usman Dangungu radiyallahu anhu a za a daura masa aure tare da amaryarsa Maryam to su malam sun ce ita ma ta zama ummul mu'minina to ko ha mu ma mana ciki ko kuma ba da mu binci ka ko ta shauri kai ka arisa ko mu ma duk muna ciki ta zama ko kuma yaya Allah kai mu jagora tare da ainihin kuma Al-Imamu Sulaimanu Miyami shi ma da tashi amaryar Aminatu muna wata wannan aurariki Allah ya sa abin arziki za ku Allah ya kiyaye sharshi da tsakanin su Allah ya ba su zuri'a mai albarka albarka annabi da alqur'ani to al'umma musulmi bahaushe ya ce fada ya kare soran kulkul ido kadai shi kadai ya rage karatu dai malamai sun riga sun yi mana saboda haka gashi Allah ya hada mu anan ta dalilin wannan aure na Malam Al-Hassan Lamido gashi a Sheikh Malam Usman Dangu bai samu zuwa ba saboda yau ya sauka daga Saudiya ya bugo mana waya karfe 5:16 ko 17 ne yace gashi ya sauka a jirgi a Abuja nace to nace Allah ya kage da lafiya ce a saboda haka yadda yake lafiya kuma ya dawo lafiya abin da aka roƙo Allah ya amsa kuma wanda duke wurin nan mune mai addu'a ta alkhairi wannan wuri da malamu dan gugu yaje muna roƙon Allah wanda duk bai je ba Allah shi mai dalilin zuwa mu da muka taɓa zuwa Allah shi mu dalilin koma don kuma za mu roƙo Allah sa karɓaɓɓe ne wannan kenan kuma al'umma musulmi ta taura a wannan wuri in muka ce mu lissafa ba su lissafuwa ga manyan yayyinmu a zaune irin su alrama malam Musa gangaren ambatuwa mu yayyinmu ne na imani da qur'ani mun same su da qur'ani na ta da shi kasar yana wa'azi da qur'ani Allah ta mu jagora da sauran malamai irin su Malam Sarjo da kwanan da su da ja mazaba wanda suke mutanen kwanan dan gora da Al-Malam Ali daga jama'a garan ga su malam mutanen tawa sannu Alhaji Abu Zain da shi da Ali Sidi mai bugun sinari duk suna wannan wuri mutanen kwanni suna wannan wuri mutanen jega suna wannan wuri
mutanen birnin Kebbi suna wannan wuri ga su malamin su mun daga mina ga mutanen su Leja ga mutanen Gaidam su alafiya aljabtu Allah sarki Allah mun gode maka to aladan Allah ma ya jawo aya wadda take ƙara kwantar mana da hankali mu ma sai mun ƙara bi ta kanta mu ƙara kwantar mu da kanmu hankali saboda ba taro irin wannan a duniya a babu shi shi taro irin wannan shi kadai ne a aikin haji a ai aikin haji kashi kashi ne ke zuwa aikin haji akwai kuminin manyan ƙura rabana atina fi duniya wa ma rahu bil akhirati ka gani yana da bambanci da irin wannan shi ko wannan taron kamar yadda alaran ma ya ga a karamai mai taka wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaykum كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم الله سكر على دور الله مدوك كنصر كي يتسي دمان زان الله النبي الرحمة الله كارا مسر يا محمد وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتي يهد ودنن دا سكا بادا غسكيا دا آيونا سكا زورن كا جماعة مينيني ني آيون الله ها واند دا سكا إيماني دا القرآن جمعة نبيانا راي واند دا سكا زورن شتا دليل سنية دا القرآن سي الله تيرتو عن نبي فقل سلام عليكم ace amunci na ya tabbata gare ku jama'a ga ya mana taron da Allah ke jami'a ya yadda da shi din ba irin wannan taron ba to mu rika alfahari da wannan taron mu rika takama da wannan taron kuma Allah ka ba mu ikon irin wannan taro a lokaci lokaci addu'a da malam Ali malam taso yayi cewa duk abin da ake a cikin wannan aikin Allah mana rubanka da lahiya da ilimi ka taimake mu ka ba mu wanda za mu ci gaba da wannan aiki iya ta mu rayuwa saboda haka babu inda za a hadu gaba da Allah Allah ce ya amince mu tarin sai irin wannan taron kuma na alqur'ani jama'a ko kuwa ko wani littafi mai wannan darajar ka ku yanke hukunci dori babu ashe in mun ce tun da take da ƙarya ne ba mai laifi ba tun da yanje ba samu amincin Allah amma Qur'ani fa Allah ya faɗi Allah kuma bai ƙarya duk wanda ya zo a wurin littafin Allah mace ko namiji da sunan ya aya yadda Allah ya amince masa ba ma ya amince mashi din yace kuma kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin wanda duke mugun aiki cikin bai sani ya zo wurin wa'azin nan yaji wallahi ko shekara nawa kai kana laihin Allah ci ya alƙawarin zai gafarta maka amma akwai tubar da yace ayya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila llahi tawbatan nasuha أسي ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعي بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ‘yan uwana musulmi bisa ga inda Allah ya tara mu inda ya amince mu taron duk malamai sun mana karatu malam awwala kunkumi malam yusuf na dabo bakon malam akwai wani kuma
malam Usman Mina to duk wa'azi suka yi mana kuma irin na cikin gida to koda kana yi din sai an ji kana yi amma Allah ya bude ma kofar wa'azin da suka yi mana to mu dauka wannan halayen duk da muke da su wanda ke ba da baraka tsakanin mu wanda ke kawo mana komawa baya wanda ke kawo na waje rena mu sai muka yaye su muka ture gaba sai ya ayyo halalina amma ya wani suka ba da gaskiya da Allah da annabi da alqur'ani tubu ilallahi tawbatan nasuha mu tuba ga Allah ingantaccen tuba muna fasara tuba zarar bunu to wani bai rigo zamanin bunu ba ilima wani ma bai san Hausa ba ko to amma ko shi bunin in an kare wannan alƙalamin an ka kuda dubun ko ma zai da an kare wannan ƙabar dan tura zai shi a ingantaccen tuba idan aka tatso nono a hantsar akuya ko ta sani kai ko mata mace ne a ce a maida haka Allah yake so mutu ba jama'a haka Allah yake so mutu ba duk abin da ce bai so mu baki ai ya ce ya amince mana ko wallahi idan muka yi wannan tubai asirakukum wa an yukaththira ankum sayyi'at kai al'umma musulmi asara tana wurin wanda bai da Qur'ani ba dalilin wannan magana da ga maka ce asara tana wurin wanda bai da Qur'ani ba wannan ayar da nake karanta maka in ka shekara 20 ko 30 kana saba ma Allah daga radda ka tuba wallahi wannan aikin da kawo baya in dai kai irin wannan tubai illa man taba wa amana kawo wancan an illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim wa hasana ya isa nan illa man taba wanda suka bar laifi kamar da muka kira ku a daina saba ma Allah in aka yi tuba ingantacce ka tuba ka bari wa amana kai da Qur'ani ba wani litahi ba a Qur'ani fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin nan nan imani ya tsaya ai nan imani ya tsaya in ka karo ba ruwan Allah da shi daga zuwan Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau har ƙarshen duniya daga Allah da annabi sai Qur'ani ba abin da zaka yi da shi kai addini Allah ya baka wani ce a to to linzila ha eh to at-taura ay rasulun min Allah ya talusu rasulun min Allah ya talusu fam mudahara fiha kutubun qayyima ai an gama ai an gama ai daga zuwan manzon Allah ba sauran annabi daga zuwan qur'ani ba sauran littafin addini wanda zai amma Allah a samu lada su ma yahudawan da nasara in suna son kansu da arziki su dawo qur'ani walawanna ahlul kitabi amanu wattaqa lakaffarna anhu sayyiatihim wala adkhalnahum jannatin nai wallahi di yahudan duniya hisan da qur'ani samu rahama din nasaran duniya hisan da qur'ani samu rahama to iyayen elitahi kenan ai ai dole da tani ba qur'ani bane an yahudawa ne eh yahudawa ne baka sani bane da sanan ka ji bigidan ka na yahudawa ne Allah sarki wasu koya maka batin siyasa wasu koya maka batin addini bare kuwa ai da izala da shi'a da tijariya da qariya da faira da PDP da CPC da AP da agaba ta cewa oho duk wasu ɗaya ubansu ɗaya duk siyasoshi ne ba addinin Allah ba ne saboda haka shi alƙur'ani shi ne littafin da Allah ya tara duk mai son kanshi da arziki kowaye ko ɗan waye in dai yana son shiga aljanna Allah sai ya dawo ƙur'ani saboda haka duk abin da ka yi tsawon shekarun baya can daga ran da ka ji gaskiya ka tuba ya ce illa man taba
sai wanda ya tuba wa amana ya ba da gaskiya da Allah wa amana ya ba da gaskiya da manzon Allah wa amana ya ba da gaskiya da alqur'ani fa ulaika yubdilullahu sayiatihim duk aikin da kawo bayan Allah zai mai da shi lada amma kar kara komawa shi ne ce ma kin ga asara ba mai qur'ani ba wanda duk bai da qur'ani shike asara kuma tsaye da kiyama kaji mutun ya tsaya yana raba da yoyi na jira mai ceto ta kuskure mashi raikwa ai daga nan komai yake kammala wallahi daga rada ka ba duniya in kai dan aljanna ne kai dan aljanna ne in kai dan wuta ne kai dan wuta ne kabari ba a gyara kiyama kuma ba hisabi ne ita da kiyama za a tsaya da kai ita hisabi kawai za a yi shi ko ba biwa za a yi daki daki ba a gama da yan dutsa ma sannan a tai darawa wani bai san darawa ba ita yan dabawa ke zakku mene ne tushe wace ce take tai barawo sannan a tai abin nan kuri birci na wuce birci kai malam wa ma amru sa'ati illa kalamihi al-basar na na ai al-kiyama da za a malam ba wani abin da duk wanda yace za a ma wannan kiyama wallahi kariya yake saboda haka ya al'umma musulmi wallahi wanda rubiya tsaya ga qur'ani ba zai asara to ina son in ganan mu mu gaba da kuka ci kame da muka bayani din nan duk bai hudan duniya duk nasaran duniya in yana son aljanna sai ya da ta qur'ani to wannan abin shine ya dabe su cikin fashion farko saboda majoratan annabawan nan cikin iblis aka fito su manzo Allah shi ya zo na karshe kuma cikin larabawa larabawa kuma qurayshawa kuma aka ce innal hudaihudan la an yuti ahadun قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل سي من ذا الله بيتي و سي أنتي إتي سنكي دكاجي رويا هو حدثنا توبا دكا الله بني شيني وحيين شيطان يوهي بعضهم إذا بعضهم ركوروا لقوله yo in kaji haddasana wahayin shedan in ka turwaya wato ruwaya wahayin shedan ne amma da ka ji kul Allah ne ba annabi umarni ya faɗi kuma ba ƙarya bakin annabi annabi bai magana banza annabi baya magana banza ai su wanda yan kalakatan ai ka san ba sai da hadisi ba ai wawa ba bai irin ai ba wanda suka yi da hadisi irin mu ai mu ne mutanen da suke da hadisi Allahu nazala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi may yasha wa may yudlilillahu fama lahu ga ta malam mai hadisai mai magana Allah sharri ba sakwace ce sharri karena mai shi shi kai biya ko ni ko aha to ga hin ya biyo ka fa wallahi ya biyo ka mai qur'ani ya karin ka mai qur'ani ya fi karfin ka ina gaya maka mai qur'ani ya fi karfin ka raikwa alqur'ani shine hadisin Allah aya hadisi magana kwa to magana Allah akwai wanda yi daidai da Allah ne to Allahu nazala ahsanal hadisi Allah shi sabga da mafi kyawun zance wanne kenan to kaji hadisi ingantacce kaji hadisi amuntacce ciki dai ba ra'ibi ciki ba gari ciki ba shazi ciki ba mu an'an balla kazi duk alqur'ani ba wannan kuma dan wulakanci sai aka ce ai magana annabi sai amma na hibi ya ce idan aka zo ana zauna ana hira sai aka ce ai je baban su goji ya ce kada ce kai da Allah rai wannan magana shi ai wata kujo ta bashi ce kuma ga hi zauni
a ce babanka in yi magana wata kudi wata bashi sai an yi dambe baba amma kuma kace annabi ya magana magana banza eh a annabi ba ya kariya duk abin da ya fito bakin manzon Allah in kai shakka da shi a addini kin tabbata are kwa mabiya qur'ani kullu kuma kwantar da hankalin wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha la ma'al muhsinin mabiya qur'ani ko saurara ku ji kullu wa antumul la alawna kuma da Allah ko zuwa ga alama ba ga mana kungiya zata yi wannan taron kuma alitsi hankali kwance na ita na ji wani mai mota can ki shigo taron nan musu kwata din ba hanya ko ya shigo ne dan ya auna dai bayan mota wani bawon Allah ya zo shiga ba mota yana kiran shi ya zo ta duro mota sai kira shi har muka ra tsauran muka yi ce haka shin ya zo ne dan ya auna ko ko ya zo ne ina ji wani yana ce haba ai wannan tare bai kamata a rance ki shiru kwa ruwan ka ba shi zo ai taron arziki ai taron aminci nan ina jin ko taka mutum kai sai ka bashi abu haka ne ai taron ne wanda Allah ya aminci ya kamata mu kula da matsayin da Allah ya dora mu ba mai matsayi irin wannan kwanawa yanzu mu gama karatun tun farko ba inda za a taru a ce Allah ya amince mu wannan taron da jama'a da ke wurin ba Qur'ani kuma irin wannan taron ne muke yi to ya alumma musulmi mu ƙara nutsuwa ko mu kwantar da hankalin mu ƙara neman jari farko dai karatu na biyu mu neman arziki dan mu ma Allah aiki da wannan ilimin da wannan arzikin da Allah zai ba mu dan tafiye tana buƙatar kuɗi tana buƙatar karatu tana buƙatar kuɗi tana buƙatar karatu haka ne yanzu wanda zai bugu mota daga yamma ya zo na wurin in bai da kokobo ila ko kasar dan aka taya da shi in bai da kuɗin sa ne subhanallah Allah mun gode maka to wannan yasa muke kiran masu Qur'ani kar ku kwanta duk wanda ya yarda da Qur'ani kai ya zama rago kar ka zama rago ka zagi wa idulahum mastadatun min quwwatin mutane din mu yanzu ilimi da neman arziki shi zame ma Allah wannan aikin wallazina jahadu fina wanda duk suka da sai ne ma Allah aiki da ilimin su ko da dukiyar su ko da lafiyar da Allah ya ba su shi Allah sai yallana hadiyannahum subulana ka tambaye su mallan Hassan Lamido wannan labin na farko na tabbatarwa ne lalle sai mun shiri zu hanyar mu daidai tsaya wa inna lillahi wa inna ilaihi Allah yana tarar maskura ta yi saboda haka al musulmi wannan taron mu bar wasa da shi mu roki Allah inda duk ake shi ka abban mu baya Allah waja'alna lil muttaqina ba waja'alna ba waja'alna lil muttaqina waja'alna daban waja'alna daban eh mu same jin tsoron Allah gaba kai zaka iya gane shi sai maku limancin gobe shi zai kwartanci a ba kai yi hakuri wajen ku aji haka ko eh kaga ba ka iya gane zuciyar shi amma ka roki Allah ya sa ka cikin mahaifi duk inda ake aikin Allah ka zama gaba gaba duk inda ake Allah aikin Allah ka zama gaba gaba inda kudin in fara su bai dara bai karatu nan kan masu kudi kan suwa ne da duka hinan ai a waye gidi an ce aikin Allah kana da kudi naka su yi gaba ko wani bai zuba ka dinga shi zuba ba ko ya zuba kaban naka kai gaba da shi amma kullum wa da lahul to an mu karatun anan Allah kai mu jagora saboda haka mu tsaya tsayin daka jama'a mu samu nutsuwa wannan taro kamar yadda ƴan uwa suka fi ba taron isala bane ba taron shi'a bane
ba taren tijaniya bane, ba taren ƴan faira bane, ba taren bumbuga bandiri bane kadirawa, a wannan taro ne na musulunci. Mu ba malikawa bane, ba bautan maliki, ba shafi'a bane, su ma ba su yarda junan su ba. Yadda izala ba ta yarda da shi'a ba, shi'a ba ta yarda da izala ba, in an ba za su kashe junan su. To mu duk ba mu cikin ko daya. Kungiyoyi ne na siyasar duniya, kuma Yahuda suka tsara su da kungiyoyi da fati-fati na siyasa da wannan kungiyoyin kamar da faɗe ka kuwar su ɗaya uban su ɗaya. Yahudawa ne suka ƙago su ba daga Allah bane ba, su kuma sun ƙago su ne don su raba kan a ba an ba an kada kujin siyasa ba, a ce samarin me PDP samarin PDP kuma ƴan gane kashe ni kamar su 100 su taho, sai na APC su taho su ma kamar 100, su sai arangama a ce ku dage ku yi da gaske, Allah ya ba ku sa'a, su ma su ku dage ku yi da gaske, Allah ya ba ku sa'a, arabu lahiya. Ba arabu lahiya, to ka ji wannan karatun. Sai matasan izala ƴan zahin kai irin ƴan Kaduna ƴan garin Samala da irin su ƴan zahin kai wanda suka ne manya, eh to ai ƴan zan su ne manya, su suka fata ko ko su suka haife ta ko su suka kage ta, ƴan Kaduna ko ƴan tawaye ne tsageru ne, to a ce tsagerun izala ƴan zahin kai kamar su 100 su taho, sai samarin shi a ƴan taurin kai su ma kamar 100 su taho. Ai aran gama bisa hanya a ce Allah ya ba ku sa'a, ai Allah ya ba ku sa'a, arabu lahiya. To duk Yahuda suka tsaro su don su hana mu zaman lahiya, su hada mu fada, don su Yahudan duniya in muka zauna lahiya su tsaya cewa za su bari kuwa, idan musulmin duniya suka zauna lahiya suka samu nutsuwa, to arnan duniya duk faduwa za su. Su su san wannan, sun fi ka karatun ai, kai da karatun naka ma baka yi ba, kana da awa kai musulmi ne baka yi saka Qur'ani 15 ba, kuma dan wulakanci da an zo wurinka ka koyi dawai ni baka baka koyi da shi baka bane, nan dutsa ma sai a samu tubi ya kai bira masu irin wannan, bai san Qur'ani ba, bai san qawaidi ba, kuma dan san fot dan ƴan mata amarya ne su ba, amma ba amare mu ba. Karatun ba hagun ba damai, bokon babu na lalata babu, kuma ingantaccen ba a yi ba tun da aka shi makaranta ya gudu ba ka bane, to kai nakan ba ka tsaya kai ba, su kuwa ba nasun ba, nakan sun shiga sun san ciki da bai, ai abin ne ka kungiyar ba za ta kenan. Abin da ka kungiyar ba zata kungiyar Kiristoci ce, shekaru da yawa suka rinka ɗiban mutanen suna turawa Misira, Misira suna da manyan malamin Kiristoci masu bala'in Larabci, daga nan sai a ɗauki Kiristocin Najeriya wanda ba su da ilimi ko wani kwabo a tura su Misira, su je can a koya masu hufin za'iya su koyi harfin Qur'ani, su ji Larabci, su karanta hadisai, su koyi ƙira'a a matsayin su kuma na Kiristoci. Kwarai kuwa, kai kun zo kuna gaya da mutum kai kana ganin musulmi ne maka Larabci Kirista ne, yanayi ma Larabci Kirista ne, hijama aya Kirista ne, kwarai laqad kafara allazina qalu inna allaha huwal masih ibn maryam, sai a tuda da laqad kafara allazina ce inna allaha huwal masih ibn maryam, aga qur'ani ce inna allaha huwal masih ibn maryam, ya za ta yi da shi da karatu, kai baka karatu ba, kaga da an ji aka baka sai ka ce eh haka ne fa, ba ku da ba, amma to su nasu karatun bayan nasun sun shigo sun yi naku, da kaji mutum ya fara challenge rakawoyin sallah kauce baki, yayi kado da bazata
kuma in sun yi karatun daga can sai an koya musu babatan kuma ko kirsocin Najeriya ba san menene babata ba saboda su ɗan babata za su iya rike tasbaha za su iya yin gemu za su riga irin wannan tawa kare kuwa kiristan Najeriya bai san kungiye ba kada sai an waye mai da kai da ita amma kirsa suke mai aiki sun shigo cikin musulunci mun yi magana da wani babban mutum jami'in tsaro ne masanin tsaro na shirin kai da gashi gashi abin da ce ayya malam yanzu na san kana karatu fi sabilillahi na ce yau da kai ya dad da ce a yanzu san kana yi yace ai wannan kungiye ta rade cikin izala ta rade cikin shi'a ta bar cikin tijaniya ta duk kungiyon nan yanzu ka san shi ho cikin yace bari in tambaye ka ai ana molidi tsoyi shekaru irin wanda ake da ana yin ta yanzu ne ce ta wuce to ai su suka shigo cikin wannan suka zo da kidi da waka da rawa duk inda ka kidi da waka da rawa kristanci ne ba musulunci bane ya la musulmi Allah baya ƙarya wama allamnahu shi'ra allamnahu shi'ra wama yanbaji in huwa illa dhikrun qur'anun kai hatara Allah ce wa ma Allah na shi'ir ba musani da manzon Allah waka waka ma bata kamace shi ba yo mu duma maga yadda masu gemun nan suke waka suna ce annabi suke kai ba ka iya ce a a saboda ai suke da karfi suke da dukiya manya nasu ne jama'a kira haka ne Allah kai mu jagora muna jawo hankalin al'ummar musulmi mabiya Qur'ani farko kamar yadda malam taso ga yanan yayi addu'a ma shugabanni masu jagora to Allah ka ƙara gyara halayen shugabanninmu Allah ya ƙara gyara halayen shugabanninmu ya ƙara ciyar da su gaba kamar da kuzi yayi kalmar cewa ka ba su haƙƙinsu su baka naka mun tuntukan mu a wata ƙasa da ake ce ma Najeriya Najeriya akwai bamaguji Najeriya akwai kirista Najeriya akwai mai sallah haka ne da sauran addini kap saboda haka ita jakan magorici babu abinda babu a cikin ta to mun waye gari a can shekarun da muka ɗebo baya ko rashin jagora ne ko ya ake ne muka rishin wahalar jama'an tsaro mun sha wahala da zaman ga da mun ga dan sanda mun ga abun bugu ba ga bane wanda shekar 40 da Qur'ani ya san wannan kuma mu da ku kuma ba abin da za a yi amma a hankali ya da musulmi ga yadda abu ya taho ashe ita gwamnati da gidan labarin gwamnati raba ka san an zarge mu da yawa kuma kace ni na koma gwamnati kai baka san gwamnati ba ai gwamnati ba kai barke bin qur'ani da bata yadda shi ba na tamashan karan dan gata take mai ka san shan karan dan gata dan gata yana shan karake yana shan kututun sai na yake sha to na ta ma tsakiya take sha ba ruwan da farkon ba ruwan da karshen amma bari kare ma fassara ko kana da hankali ka gane ko kana cikin ta ka nemi ka dauki mataki kafin ka fata ko kafin ta bakka eh aikin gwamnati kake eh to shan karan dan gata za ta yi maka gwamnati na daukar dan shekara 10 aiki tana daukar dan 15 daga 18 abinda ya sama tana ɗaukar ɗan shekara 70 aiki Allahu akbar aka kai ga gane ko wancan ya ce ha gane banni dai in ƙara gusa wancan bai yi da gane ba tare da mai addu'a ba yadda za a yi gwamnati ɗauki ɗan shekara 17 ko 16 a'a sai an kai shekaran sai ka gama makarantar nan daga primary secondary har abin da yake jami'a to in ka je jami'a in ba abu ɓaciye ba
sai a ce wanda ya je jami'a yana da digiri ɗaya ko biyu shi zai je training na shiga dan sanda hito da cadet ko annin ɗaya dan ba hito da karamin makami daga nan mi kyazai haka ne in ko ana son yan rakiya ko kuma masu gadi sai a ce to ka takardanka na secondary kawo takardanka na secondary ya ga ruwa ce wannan aga tsawonka ya kai ka iya bugun mutum in doka za a dasa da kasa sai ka doka ka dasa da kasa ka daure shi ka kai wani hare da labar kai nake ba kai na ga wannan harara ta ya hakuri ba da kai nake ba amin ta da ne mai addu'a sai ka doke ka shekara 10 ta baka igiya 15 ta kara maka 20 ta ida kulle maka kai shekara 20 an baka sajin kenan go can ba kana shekara 22 aka dauke ka hada 42 to ka shekara 10 kuma a sanna a baka insufetul anir igiya abin nan suta ta jiko ba daya in kara biyar kara baka ba biyu dan ka bari akai hudu ya kai hudu baka wucewa wani harare ne can ka ko daga biyun kai ai tsalle da kai amma in ka sace aka liƙa maka wannan abun guda hudu ke hada ka dauke haka baka aje masu aiki marai kuwa to kaga sanda za a kai ka wannan matsayin ka kai shekara 30 kai kan ka fara shawara ai sauran shekara 5 in aji kaga yayi 30 hada da 22 ta baya 52 ya ide 5 to sai ta sauke ka satun ba bi sai ta sauke ka kai ba malamu ba akai ma roƙon Allah kuma baka da jarin kasuwa baka iya noma baka iya kabar sunan ka ne dole dai shari ba Allah kai mu jagora shi yasa muke ja hankalin in kana cikin ta ma ka koyi sana'a wallahi ko ba aje ka ki tishin karan dan gatar ki ina maka magana na cikin ta na cikin ta in ka ce a'a yanzu a fara ma kohon soja 100 a'a ni dai ban ce ba ka kalle su a saboda Allah na tambaye ku to shi ita gwamnati shankarar danga ta take ba ko ƴaƴan nan ta ma balna kai da kake ba layin da kake ba jama ba haka bane to akwai mu hazari ita wai mun koma gwamnati yo ai duk malamin da ya ganga cewa hada gwamnati ai ya kashe kai na farko almajiran su baka ka koma gwamnati ko ba ta biya ma bukata sai ka koma karambi sai ka zama kanan biki haka za a kare sab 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 suka sun sunan nan sab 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 dan lashi nan haka za a kare Allah kai mana zama kanan biki to muna jawo hankalin ku al'ummar musulmi wannan hanya da Allah ya dora mu akan ta wallahi mu tsaya tsaf mu rike ta babu hanya ta wuce wannan hanya shi yasa muke ja hankalin karku yadda kuma da fada karku yadda da fada karku yadda da fada har abada mai abin arziki baya neman tashin hankali duk da gane mai tashin hankali mutiyaci ne to ina neman zaman lahiya an kashe ma goba ko me na dole kullu sai da zama cikin tsaro ko kaga ba aminci saboda sai ka shafan sa kai ko ba ka bane to kar ku yadda da fada fada baya cikin abin arziki fada baya kawo ci gaba fada baya ke maidawa ka duba ko mutum da mutum in aka ci kwalar juna ƙarshe sai an ba wani da ɗinki irin ya da yadda sai a farka ma riga ce da ganci fada huka ce wanda wanda iska ne ka ga abin da fada ke dawowa ka ga ya tsaya kusa kenan an ya ga maka riga in ya dan wuce nan a yanke ka ko a yi ma rotsi in ya daga nan kana iya kashe ka ko a karya ka har abada shi wada ba tare da arziki ba ne to shi yasa turan duniya suke son mu zama cikin fada ko tu
subun mu yaya za mu yi mu samu abincin gobe tunanin mu ya tsaya nan ya za mu yi mu samu abincin gobe ga mu da arziki ba mu sai da za mu juya ba mu sarrafa shi sai su zo su baki baki duk wannan hada da kake ana yi a'a sai a jawo wannan a ce kai nan naku ne da san kai kokari ka aiki abinka kai kuma karka yarda karka yi amince sai su koma gehe wani suka mai dan karamin karfin su bashi makami su bashi kudi sai su sai hada ma wancan da naka sun kare sai su karo in sun duro sai sun ciri ba kuma ko ba komai makaman su sai da muku kai ya kire ba indiga ne kai kaga dole su za su ta ciniki kuna dan wuya suna kare kiba to har abada shi ba yahudan duniya ba nasaran duniya ya hada kowane ilimi kuma Allah ya riga cewa laqad fitarnahum ala ilmin ba mai karatun su a duniya wa annifal natum ala Allah ya riga ya daga su wa atifum min kul ma lam yuta adam abinda aka ba su duniya kai ba a baka shi ba saboda haka sun hada ko ina in ba kai taka tsantsan ba wallahi shi ya sanya daga ba su ta tsakanin su da annabi yanzu ku duba ga yadda suke malarabawa ku duba ga yadda suke malarabawa wallahi ma ne sharrin su ne saboda kan munan tuwanci shine munan munan tuwanci shine hada mu hada wurin su ba wani abu ne bare kuwa to Allah ya sauke muna jawo hankalin al'ummar musulmi game da tafiyar nan ta alqur'ani to babu hanya Allah duniya sai alqur'ani mu so junan mu mu tausaya ma junan mu mu ci gaba da aikin da muka gane dai yanzu ba karatu ke baye ba an yi karatu ba matsalar mu ai babban ciwon mu malamin su bai yi magana shi da wasu malamai kafin malamin su asada da kuke ko da bakin ciki to duk Allah ya raba mu da su kuma wanda duk ya zama mai irin wannan kullun za ka gashi kamar ruwan tab duk wanda ya zama mai jin zahi ne mai hasada ne to shi ba zai ci gaba ba wanda kake mai hasari sai ka kullun yana canza diga mai bahaushe ce hasada ga mai rabo to muna ji hankalin ku ɗan uwa kuma akwai babban hadarin da har yanzu Yahuda suka cusa mu idunanmu dan izala in yi samu dama sai ya ga bayan dan dare dan shi'a in yi samu dama sai ya ga bayan dan izala jama'a ko haka bane yaron musulmi sun samu mu kiki juna wannan gida da wannan gida da wancan gidan wancan gidan izara ce madara wancan gidan shi'a ce madara wancan gidan faira ce madara wancan gidan tijaniya ce ta usul madara Allah kai mu jagora ga yamma da za su yi abun arziki tare kuma ga su yaran su daya kasar su daya gashi nan dai amma mi aqida ta raba su kuma aqida ba ta Allah tun tashin farko mun ga muku duk litafin ba na Allah bane ba Qur'ani bane to ba litafin Allah bane a malaman dutse ma ku hakuri don Allah duk cikin da kake da karanta banda alqur'ani in akwai na Allah kai gudunmuwa ka hito mana in kana jin tsoron rako taron nan ga malaha nan bani adam nan kokirin shi don Allah kai kokari ka zo ka kame litafin Allah banda qur'ani to duk litafin da ku sani kabaɗin su kab babu na Allah kun ba yadda za a ku karanta su ku zauna lahiya da su dole sai wannan kiki junan ta shiga tsakanin amma idan kuna son zaman lahiya to ku rike wannan littafin ka bai da umarni ya zo daga Allah mu kike so kace arfe na to kai dai ai mana umarni magana daura aure dama abin da ya kawo muke na aiko dauran aure da kuma karatu da dalilin dauran auren to shi da daidai na safiyan nan in Allah ya kai mu lafiya muna roƙon ƴan uwa wanda duk Allah ya kawo shi
ya daure karbe shi da daidai za daura auren Alarama Alazan Lamido da amaryarsa Maryam za daura auren Hajji Suleiman Yamai da amaryarsa Aminu mai kokari mu tsami wannan shede sannan kuma kowa ya kama hanyar Allah sa kowa ya koma gida lafiya masu gaggawa ta hiya da dare yanzu ba da bace muna ja hankalin yanzu ba da bace ba akwai bambanci 100% kuma kila in banda ka tsanna nan yanzu ina za a yarwa nan tare a ji hohin nan ka inda zaka je kai wannan tare taka ta daga nan kan a gani yanda duka ta yi hada wannan taren yana da tamawuya ko me ya kawo wannan munan zaman lahiya ashe zaman lahiya babban arziki kuma wallahi ko cikin gidan kana da mata biyu da tara kana hetuwa sai sai matan da su dunku sai kin ci ubangiji ke ma sai wallahi sai kin fakira dan ubangiji nan baki fa kana da kwanci hankali kana hitowa sai ga babban karamin ɗan ya ci kwana wan sai na ci ubanka wallahi nan gidan sai na ci mau kana da kwanci hankali sai a kana rama kai ba isa ya kama ka ba ba zaman lahiya gidanka to inda duk ba zaman lahiya ba a ci gaba da arasa zaman lahiya cikin gida gidan ya mu da azaman lahiya cikin unguwa unguwa ta mu da azaman lahiya cikin jiha to jiha ta mu sai dai in an samu canji ta war hudu haka ne to mu yi kokari Allah muna roƙonka muna mun baro roƙonka kai ka ba da dama a roƙe ka Allah matsalar da Najeriya nan ta mu take ciki Allah ka warware ta Allah ka warware ta Allah ka warware ta cikin ruwan sanyi wannan shine addu'ar da za mu jihohin da duk ba zaunar lahiya Allah ka ba su zaman lahiya ta mu da take zaunar lahiya wani bangare to Allah ya zauna da mu lahiya baki daya kun san abin in ka kalle shi sai kai mai kallo fuska biyu ba fuska daya bace ba fuska biyu ne fuska farko da zama magana sai a ce ai siyasa ce matsalar siyasa na ji wani magana kadan yace mummunan shugabanci ko da shi in kuma ka jingine shi qul huwa al-qadiru qul huwa al-qadiru ala an yaf'a alaykum 'adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd anzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yarhamun idan muka furo wancan fuske ta siyasa kuma siyasa da dadda wani ya rike ya kashe mu shi shugabannin wadansu wani ya rike ya kwashi dukiya zuwa kiya kan shi ko ya kai kasar turai ya kai can ya jibge kuma ana nan an samu ido masu rubutun tarihi na nan suna rubutun tarihi wani yana nan in ka sa shi gaba sai baka tarihin Najeriya nan shekara 50 din da tozu aka samu ido sai baka tarihin Abuja a to zai haka ne to wayannan abubuwan suna nan suna damun Najeriya suna damun Najeriya su ma nake damun Najeriya a abada in kace zaka yi shugabanci ka nuna son zuciyarka to sai bacin zuciya zo biya mai maka baya Bahaushe ce ko tuna bara to duk dan baukon da kaje yana ta aliji dan sardauna wallahi bai ji dadi ba wani harare duk wani kaje aliji dan sardauna aliji kan tafawa balewa to bai ji dadi ba ko tuna bara bai ji dadin bana ba to wannan shine fuskar da muke so mu nuna maku su yan siyasan nan su ne ba wa zai saurare ba ba rusa da shi ba ruwansa da shi sai ka tara dan siyasa 100 da ƙarfa ka samu 50 ma sauraron wa'azi
wai misali ai kai ne bude yawa ko eh to idan muka li fuskan mulki yadda ake biya da mulkin gaba ɗaya mulkin ya koma ko kashi kihi gora ne kawai zai sanyawa haka ake tafiya tsawon shekarun nan da aka dauko kuma har yanzu mu ma ba bari zamu ba damar da Allah ya ba arewa shekara 50 gashi an ba kudu shekara 12 ta dama hangal arewa jama'a haka ne an ba arewa dama shekara 50 ko 40 tana ja ita ke tsawatawa daga nan arewa in mutum ya tura ka legacy a baka aiki da gudu za a baka an yi haka ko ba a yi haka ba yanzu akwai hakan to wannan damar da aka bada aka bari ta kurti yanzu kuma ita ake so a kamo to ita ko wannan damai kamar yadda ka san kihi a ruwa da rai in ya kubce maka kihi a ruwa da rai ya sulbe maka kayan ka kamo shi amma za ka kamo shi in ka dage amma dai da aiki to wannan shine matsala waccan fuskai na baka a takaice ne ta bakin Bature in short ko shortcut idan muka dawo ta fuskar addini duk dan adam mai tafiya a doron kasa ko Bahaushe ko Bafulatani ko Inyamuri ko Bayarbe ko Tibi ko Kaci ko Kadara ko Muye ko Mantala ko Tal ko Bashama ko abin nan Ibra kai ba dai ga sanan dai wanda duke tafiya a doron kasa wa makal qatul janna وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من ذلك تبيه بس دورن كسرنا الله تدري يبو تامر ما كان شيء. ما له شيء دم يبو تامر الله الله هل شيء. تقول هو تكين ده كم تنا نازير يا غدا تدينا تبيه ستنس كسر لتاهن الله بجي ده فسر حسنا أي. Ina wayanan kila cikin ɗarin biyar to kun ji hadarin farko da ake ci shekarun da kai na kai 60 go Allah a shekarun da kai 60 akwai shekarun da aka shalba ai ruwa ba akwai lokacin da aka waye rana bata hito ba akwai lokacin da aka waye gari wata ya kare wani bai kama ba a cikin lokacin nan masu saba ma juna lokacin ruwa lokacin dari lokacin bazara akwai shekara da ba ya daya ciki ba akwai shekara da akuya ba ta haihu ba akwai shekara da kaza ba ta kwaye ba ta kyangyasa akwai shekara da saniya ba ta haihu ba su ake cinyewa kunci arzikin Allah da sahe kunci arzikin Allah da rana kunci arzikin Allah da daddare kai barci ka farka ka ce ma Allah arziki amma bautar shi ta gagare ka littahin shi ma baka sani ba shi kuma ya ce dan ka bauta mai ya halice ka ma uridu minhum min rizq ya halice ka dan ka tara ma kudi ba ka ga ma Allah kudi yanzu ko Amerika ga mata kuɗi su da suke fashi na kai tsaye sai sun dubi ƙasa da aka yi tari su ƙago mata sharri saboda suna da ministry na kasafi ka san baka yi sharri ba ko yi kasaf to suna da ministry na kasafi da aka kasafa ma Saddam Hussein aka kasafa mai yaya sai da aka bayan shi Gaddafi ka san iya arzikin da aka diba cikin kasai akwai kasar da zinari su sai dai ai follow waya a aje zinari sai ai follow waya wannan nan ka da bulo wanda kun yi da suminti sai si follow waya na zinari a aje a tara ai su to a kulle da tura suka sa su karfe suka balle suka yi taludi suna kai kasar su dan wannan yan kanana yan bashi yasu sun gani ne manya nayi saboda ka su ma ba za a hana su yi ba ai gaba ke kashe baya
Allah kai mu jagora albarka annabi da alqurani to wannan mummunan jagoranci saboda haka ma uridu minhum mirdh Allah bai halice mu dan mu tara min zinariya ba ko azurfa ko tagulla ko diamond ko lulu ita taska tace man da kake yi Najeriya gurbatacce mai taska wane ne in yamare suka yi shi yaraba suka yi shi itakir suka yi shi midi amina oraba suka yi shi waye shi taska tace kuma ko ina ya aje irin nashi da kawo shi daga nan kankara duk inda ka tona kasa fara kasa ce ga tanan pass fara kasa nan ba karaman arziki ba shi za a mulmula ai ma Allah ke ta hada kai fa da dalwa duk fara kasa wuce ke muke ko za a sanya mata dan ba a baka yi mulkin zallaka hada amma ka dan dole wannan Allah ka gani kai baka san daga sarrafa shi ba in kashi kashi ne zan tayar wata a rere a wuri masu uranium wani bangare zinariya wani wurin da in kashi gani wajen ma akwai kwal a duka shi ko ina Allah shi ne mai arziki ma uridu min hum yarad Allah bai halice mu dan mu tara mai kudi ba wa ma uridu an yi dimu ni ana ba Allah tarele shinkafa sai da su ba get go ko sha'ir inna Allah huwa razzaq Allah gini mai arziki to muna da hankalin ku ya alamu musulmi a cikin arzikin da Allah ya mu daya mu yi aiki to sai aka wayi gari jama'a tambayan ne maka da su shekara 50 Allah bai fasa ruwa ba bai fasa hito da gero da dawa da gida da masara da dankali da shinkafa da rogo da turo ka sanan dai ko ya fasa hito wa amma aiki shi wa ya gagara aiki shi ya gagara inda duk ake yanzu ne da yake biki irin wannan wannan tare in ka zo ka tadi mai gara ne can mai gurmi nan mai nan mai goge nan mai asharar lahaka zaka samu ana gode ma Allah to irin gode su kenan aiko kaga mu irin tamu gode kenan to su irin tasu gode kenan an samu karuwa aure a zo a saba ma Allah ya lo musulmi bandiri wannan ba addini bane kai kake zo yin bandiri addini bane addini ne kace ba na Allah ba dai ne kawai addini ne amma ba na Allah ba shi Allah addini shi musulunci qur'ani shi gade ne addini Allah tun adamu har muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah bai da addini bane musulunci bai da shi ka abin da kaza mai suna ya wuce musulunci to ba musulunci bane kar ka dauka musulunci yahuda suka tsago maka kai har tara in ka mutu kafiri zaka mutu wallahi kafiri zaka mutu to ya lamu musulmi inda nake so mu isa mala ya karanta man qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum ma damar kuka ce Allah ya halice ku dan addini ya ba ku ji ya ba ku gani ya ba ku hankali ya ba ku lahiya ya ba ku sutura ya ba ka mata ya sa kauna tsakaninka da matai in ba kauna ba ku kwana lahiya wallahi tana in ruma ma wuta kai ko ba ta bayi ba to san ma rahama ne ai ya sanya so tsakaninka da matarka ku kwanta lahiya ku ji dadi ku dai ku yanka ku kama harkar duniya amma addinin Allah ya gagare ka sai dai in kai barbara ka gama kawai ku koma gihe dai kana ma shari asara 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 ita kuma canta na ke ce munita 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 to ba karatu ba sallah ba komai an yi barbara an kama bacci ba dole a kira asara ba to sai Allah ce ka saurara ka ji kai an baka mulki an baka dama mutum dubu karkashinka ba karinka yake rike su ba karfin Allah ke rike amma aka sarar sai dan shekara 60 kana da shekara 20 bai zo hadi shi ranka ya dade yana caccaka kasa yana lallashin ka jama'a haka ne Allah ya zabe ka ya baka mulki ko ya zabe ka ya baka kudi ko ya zabe ya baka ilimi amma aikin Allah ya gagare ci to ko sani huwal qadir Allah yana da iko
ala an yi ba'asa alaikum azaban min fukum bisa yadda azaba ta sama da mu ko dai guguwa ko ruwa da kankara ba ko kuma irin abin nan na bahaushe azara rabin toti sai ka ci tufa ko gida man shanu me ma kon kai ya tsaye ga bakin ka cika da miyau sai ji kai zuwa haka ji a ka asara ta fito ci to sai ka zo in kai manomi ne kai noma kai duk halar ake manoma ka gama kap a tsinka dawo ka ta gama hidda kai tana shirin dauka tsaba dare guda sai Allah ya bugo ni iska me yake sai mai kurau maimakon dawo ka tarka dubara ko dubara ko ta ci karu aba an tantsi gidi da rasuwa dubara ko ta ci karu a dige dubara ko baka nuna maimakon a zai kawai da iska ce haka da bai kafa aba ko kwara ɗaya ce bye bye sai badi to ayin ta wani jiyo shaninka sun fi ka koran Allah sai Allah ba su abinci kai ya tsiyata ka wannan matsalan manoma nake maka magana in maka koma mu koma matsalan makiyaya mu duba mu ga halin da muka tsinka mu nan kasa da muke magana ya zama musulmi kaga a shekarun batan da suka biyo sai kaga mahalan noman kap sai mai shanu yazo sha shanu ya bi shanu cikin gonarka ya cinye kai magana ya sa lagele ya kwantar da ba haka bane to yanzu ayi huwa alqadiru ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum ita azaba Allah ba adadi gare ta ba sai wanda ka ji ko da aka gaya maka yanzu duk bubulan da ke hannu wannan area abin da ya tunda ba tun daga ba tsari abin da ya tana ya haka in ka shi hannu ka kalle shi kawai jama'a haka ne to wannan kenan wal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum ko ta karkashin kafafunku girgizar kasa ambaliyar ruwa ka san wani ana ambaliyar ruwa ba ruwan sama bane a kawai guguwa za ta tara daga teku ina abin da ake makasar turai su ba ka iya kai musu hari daban ba ka iya musu hari bindiga sai dai bala'i daga min indillah su ake macan sai gobara ta taso daga babban mutum sai ta haɗe da tsahe ba mai tare ta duk bala'in kayan kashe gobara ba su iya kashe ta kowa gudu yake sai da abu a tafasa mutane ana kawo sai ta kai inda zaka ko ike ruwa ta murdo ta taho kai kaga gari ma da raka kawai ana jiyo mota ana maka ana kai ta azaban min bade kuma aw min tatu ardu to in ba ai girgiba kasa ba in ba ai ambaliyar ruwa ba in ba ai gobara ba in ba ai ainihin sai Allah ya hada waye awai bai su kunshi ya ya gaure sashen rizika faru ko bari ma ga jera fasara ga munan mutanen katsina matsalar da muke cikin ta mu dubi daga yankin nan duk bafulan daga ni nan aka haife tare da Bahaushe haka ne to sai ka taka waje janna malam sai daga Bahaushe ba tare da kudi ya gudu din ba kamar kadan malam malam bar da yin musulunci ne karatun Qur'ani ba ta yi sallah ba amma ka so ya riga ya kana kowa ya daki yanzu ba a shirin a samu mata gaskiya ne ba ai wani ya gaba ta buhura da na zarge kiya yace yana so sai yanzu kace za mu baka amma mu ba mu ba rago sai jarumi sai jarumi za mu ba mata yace to kamar yace sai za ka ɗauki fargan goma sha biyu
in ka yadda ai ma tsabga 12 to zama baka wannan yarinya yace ya yadda sai to tube ya tube yi haka aka go aka zabga mai tsabga a karin tsabga mai guda to an daga tauku sai duka da guki Allah kai mu jagora an hana shi mata an hana shi mata aha shi har kai ba da rubutu to ma da su ya warware wannan hadisi ya ce ba ba kula ba sharuki sa aba mutum mata ba qur'ani ba kai da bace ne kai ayin kana shakku bari an ji ba za mu kare maka bayani Allah kai mu jagora saboda haka Allah subhanahu wata'ala wannan sai ya ga dama a zauna daya in bai gani ba kai ka wallahi kai ka yadda ya baka kai mai aiki wallahi tallahi yace yana ciki ku wannan nau'in bala'i da kuke gani in kun duba bala'in nan ai ba Najeriya kadai to idan ka shiga kasashen Larabawa wallahi akwai wanda zaka ji in kana sallah sai ya mutu ya kalle oh ko shi ma wannan bakin addini yake so yadda ka san in ka shiga nan kudin ka sallah a kowane wuri to haka cikin kasashen Laraba ne jajjayen nan wallahi akwai inda kai sallah wallahi sai wai wannan shi ma addini ke wannan bakin bare kuwa ba ruwa suka ita to amma yanzu ma mu dubu mu kayan bala'o'i ke jin su kai ko ba ko ba ka bane to muna ja hankalin ku jama'a Allah ɗaya ne kuma gaskiya guda ɗaya ce Qur'ani aka saka maka kine nan gaba kuma wallahi yadda mutunan Makka yake yadda da Qur'ani yake yau ta haka na dutsen ma zai Qur'ani yake yau yadda mutunan Makka yake yadda da Qur'ani yake aljanna haka na run ka zai yadda da Qur'ani yake aljanna mallan na run ka haka zaka yadda da Qur'ani yake aljanna ka zai aljanna shi Allah bai zalunci in ko kace baka yadda ba to wallahi yana da iko zaman lahiya mai hana wallahi zaman lahiya mai hana jama'a kila haka ne to wannan ciwon da ake ciki yanzu da wannan dukkatun larabtun malaman da ake tawama da su su ba ba su yadda da Allah ba balla Allah ya yadda da su haikwa wallahi mala du'a addu'a suke kana so addu'a ne kullum abin ba gaba gaba kullun roro ba ku ina ja hankalin shi wannan gyamban da ke a bayyana ga duniya maganin shi mu karanta Qur'ani mu aikata abin da yace mu ga canji dan yaya magana walaw anna ahlal qura amanu walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatana alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubu kaji abin da Allah ya ce walaw anna ahlal qura da an dutsan ma ba ya dutsen ma muke ko yawwa duk wani ya zama dan dutsen ma yau ta abin da za mu dutsen ma muna ciki cikin da muke yau to walaw anna ahlal qura da an dutsen ma za su yadda da qur'ani wattaqaw abazina wattaqaw abajluwadi wattaqaw abacin dukiyar maraya wattaqaw abatsa ba alƙawari wattaqaw abakisan kai abacin naman mutum abashan jinin mutum wattaqaw abanza ba cikin aminci a daina rantsuwa kan ƙarya wattaqaw duk abinda Allah ce kar a yi a tsare ba a yi yace la fatana alayhim barakatun minas samai yanzu kaga wannan garin da dukan ma wai hakuri ne ba ni ba ko ne ban ba ko ne a dukan ma amma da saka tambayi mallai a nan garin sai a samu budduri ba daura aure guda ta kai shi da wani kici ba daura aure eh wanda ba daura aure ta yi ciki ba auren gwajin takalmi ba auren bazawara ka sa akwai auren gwajin takalmi bare kuwa kasan auren mutum ta kalmi ba wai wai yake mana bari in gaya maka Allah kuma jagora
idan kace kasuwa zaka sai takalmi ta ba ni takalman nan nawa yake kaza ce ba ni shi dai yawwa sai ka gwada sai dan gwada kuma sai ka gwada sai ka sa kawaka in ta shiga da kyarce ka ga ta kuma ina son kan bayan ka dan sai a dauke ce mi goma wancan shi ma kana yawo sai ce ka wannan kuma shi ma wallahi ka gwada yi man yawa sai an dauko ka gwada wanda ka je maka daidai to akwai auren da ba a sai an yi wannan lalata sai mun sun murji juna to ya kamata ni aure ke je to lalle ba ya kamata kike auren gwajin takalmi Allah ya kiyama da auren gwajin takalmi kuma masalla take yi da kuma haka bane to ya al'umma musulmi da mutanen gari za su ba da gaskiya shine walawanna ahlul qur'ani amana innam ma fassara garin da muke to ba garin da muke duk duniya qur'ani shi ka fadari kar ne magana dutse ma da Katsina da Kano da Zare da Kaduna da duk duniya gaba daya da mutanen za su ba qur'ani goyen baya 100% inji dan boko wallahi la fatana alayhi barakatun min as-sama da mun bude mu kofar mun albarka daga sama wallahi daga kasa to wai me ya kawo bala'i yace walakin kazabu sun ce qur'ani ba gaskiya bane fa akazanahum wallahi jama'a duk bala'in da kuke gani abuwa a bazan doran kasa kuna dai ji kuna gani irin yadda mutane ke ga bala'i kaga wani an mai yankan kubewa guntuwa guntuwa wani a yi mai kwab daya wani a yi mai ruwan hasashi ta shikenan haka ne in an dawo bangaren mota kaga yadda mota ke markaɗe mutane ko wannan ta zo a haɗe ka hai a rubuta ta tashi fa ko ɗan ce ɗan rigi kuna kallo mutane na cin mutuwa ba ku shiga kai maka ci walakin ka zama su to wallahi wannan abin da kuka mutane sun tsinci kansu ka tambayi mai rayuwa a Yobe ka tambayi mai rayuwa a Maiduguri ka tambayi mai rayuwa a Mubi ta gabas da ta kudu Mubi ta gabas da ta kudu abin nan Adamawa ta kudu da ta gabas Allah kamar jagora yadda suke ganin bala'i wallahi duk bala'in da za ka gani Allah ce walanuziqannahum minal azabi ladane dunal azabi lakabari la'allahum yarji'u to yanzu wa'azi Allah ya amsa da kai shi farifa wa'azi Allah ya amsa bayan sai muke yi da kai shi yanzu farifa walanuziqannahum minal azabi ladane za mu dandana mutane azabar duniya kai kudi su kare azabar ladane ce yanzu mutune ya kudi sun kare a nan Najeriya sun kai goma to suna cikin azaba azabar ladane ce kuma billahi allazi yadda ka fara jin dadi ya yanke maka baka shiga bala'i mutune sai da kake godo baka yi ma Allah aiki ba kana mutuwa wata na can Najeriya farko duk irin bala'in da ka tsinci kanka a ciki wallahi in dai nan duniya ne sunan shi azabar dadade azaba kusa karama azaba tunan azabar la kabari ai yanzu wannan in bugu ya bugu da ka musa ce ai ya mutu da aka ko halban kaga da ka musa a kura akali haka ne shi Allah sai bayan ka mutu sai nuna ma shi shine ta da kai shi kuma in ya ta da kai Allah zai yasla naral kubri thumma la yamutu fiha ya kai ka jahannama ba ka mutuwa ba ka hita ba sauki ba kara na karewa a gaba kullum ta gobe ta fi yau bambanta mana fifikon bala'in da na nan duniya duk abin da ake ma da an ce ran kai ba ta azaba duniya ta kare ko mutum yake da zari ido sun ci uban ka da zaka ya dade fitiga ta da ka mutu sai ga goma fata kace dole mai da bindige kuma da dama ta safa kai shi dan rai da kake ganin shi duk wanda ga yana daukar rai ka mutane ka sa mai ido kai ga mallaka ya rai ai fa ai yadda Allah ya dokan mai rai mataki a rayuwa
abin da ya cuci jama'a rashin sanin Qur'ani amma da mutane sun san yadda Qur'ani yake wallahi ba su rayuwa ba su wasa da rayukan mutane ana ce kashe manuwa ne haure ne tsuguna ya koyi ya gane da wata kuto takardar banza ai wani dubi ne Qur'ani ba wanda wanda ya ci Qur'ani kurin ai wannan bai san manzon Allah tunin shi hadita a kashe shi wannan ba daga Allah ba idan kace wanda ya dade Qur'ani bai yadda da manzon Allah ba don Allah tare da nata mai ku fi sabilillahi ni Allah ya ba annabi a tsakani da Allah na tambaye ku ni Allah ya ba annabi to da ni annabi ya aiki to mi ya karanta قل إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين يا روما مسلمي duk wanda ya dauki wani littafi ya ce maka addini karantawa annabci ba Qur'ani ne ce ƙarya yake sunana Zakariya Ahmed ai fa fan dan dogoro kudin cin kaduna amma ina da zama sabo in go ko fakura duk wanda ya ce maka wannan littafin koyewa annabi shi ba Qur'ani bane ƙarya yake annabi bai karanta komai ba a duniya sai Qur'ani annabi bai karanta komai ba a duniya sai Al-Qur'ani kai kuma ka zo ka ce eh wanda ya ce Qur'ani ko eh wannan kafiri ne to manzon Allah bai san komai sai Al-Qur'ani ya yake wurin ka yaya yake wurin ka in kuma akwai littafin annabi annabi ta karanta don Allah ba faɗa ya tara mu nan ba aminci da gaskiya ta tara mu nan don Allah in akwai littafin da annabi karanta ba Qur'ani bai addini ko ya karanta don Allah ka taimaka ka kada ga mu littafi kai kanka a tarihi kace a'a ai shi annabi ba sai da shekara 40 aka wara sabbin da Qur'ani na ji na yarda kuma shekara 23 Qur'ani na sabka annabi ya duniya na ji na yarda to wa'annan littafan da ai shi ake aiki da su da wanda ɗan izala ke aiki da su wa'anda ɗan fara ke aiki da su duk sun bambanta fa da wanda ɗan adiriya ke aiki da su tsakani da Allah na tambaye ka wanne ne annabi ya tsaya ya tsara ba jama'a masu qur'ani kunutsu duk tsari ido kai bin kitab da mutum tsari ido kawai kai abinda ake so ga mai qur'ani nutsuwa da wannan annabi ne nasara lokacin da Allah ya maido annabi makka bayan makiya qur'ani sun kore ya tafi madina ya gudu hijira ko da ki an ce dai wai da aka kore can su mutanen Madina sun tafi da dalan ala fajaru alaina insani ya tu da wada i wajaba shukru alaina yanzu jama'a a kore ka da dutsen ma a karbe ka kankara waye kai wannan tsari ne na Yahudawa dan su talla addinan su ruba kudi Qur'ani Allah annabi wanne mishi ake a kashi ya fita kuma daga shi sai hansa abu shi ɗaya tak sai da suka yada zango wani dutse Qur'ani ya gaya mun sannan suka fita suka sara Allah kai su Madina muharram al-muhajir ke duk al-muhajir daga manzon Allah dai shine na ɗaya na san kai kana ce an ce al-muhajir Allah ke ni ba al-muhajir bane ni ko ka ganin na al-muhajir ne ka san wani kirista ya ga wani ce kai almajiri
Allah kiyaye Allah kiyaye ki ba majalisi ai ku annabi ka almajiri sai yi shiru to haka yi to amman ba Allah shi wa har hijira daga makka ya tai madina lil fuqara al muhajirin allazina ukhruju min diyarin dami kai ka dauki almajiri mai tsaye sakare da ka bar gidanka ka zama bukaci da ka bar gidanka ka zama bukaci dole kudin aljihun kai ta katsan suna kariya kuma sai ka shiga wani layin matalauta jama'a haka ne to shi annabi gudu ne na hijira gashi kuna ji yadda ake afka magari mutun ya hita da mata ya da bai san inda suka ba kai ka ga za ka tattaura nan ka dauka kai ta kai da shi ina kana gudun tsirare gudun hijira aka ce a ce annabi ya yi wannan kuma ya ce sai an tagare da kidi wannan wani ya ce to bayan ya ta yi can din aka ce a bishi a kaso ai Allah ya riga ya taimaki annabi taimako na biwaya wayan surukan la nasaran ai Allah ya taimake taimako duduna ba wanda ya sai kare annabi a gama madina aka dace dawo makkai mala awali yamu karatu anan ko malam kusumu menene game da masu aiki min kabilin fatayi wa qatil Allah kai mu jagora kahin bude makka da kuma yakin da aka buga wanda suka ba da gudunmuwa suna da bambanci da wanda sai da gari ya dadi eh sai da gari ya dadi sannan suka shigo da guguwa ta haye da sun zuki ba ga ba to Allah ya taimaki annabi ya gama ya dawo makka bayan ya dawo makka Allah ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min ba'di an zafarakum alaihim wannan annabi ya dawo ke huwa allazi shine Allah subhanahu wa ta'ala sarkin nan da kaffa aydiyakum shine karatun aydiyahum ankum girje hannunka ware ya na staba ku da ko tahiyya suke da guduri komai mu je su kaso amma yau ga ku cikin garin Makka ga ku a cikin garin Makka Allah ya rike hannun kafire ya na staba ku wa aidiya kom na ku hannun kuma an ce kuma ka ku taba su di bandin Makkata cikin kwarin nan na garin Makka aka ce kowa ya nashi yau kai kana jin ba ka hore Makka ita kanka in kana yi ita kanka in kana yi eh za mu ta kasa mai tsarki ta ku ba da tsarki me za ka yi sallah cikin dado Allah sarki ka dawo kai karatu ka gane gaskiya are kuwa ka dawo kai karatu ka gane gaskiya sai ka shi Allah ya kawo taimakon sa annabi ya wayi gari ya miƙi kafa a laqar sadaqallahu rasuluhu ru'i لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافوا يا هديرينا الله كسك تامان الله مبركين هذا ما بس كاتي أنا بلا مسجد مبركين الله أسوك amini ne kuna amtatu wa halikin rukusakum wa mukassirina shi ne azkin alazi ko dan umra wanda dieti umra ko aikin haji kaida an kashi ga makka in kai dan wafi kai safa da marwa to kaida kai azkin nan in zai cutar da kai kai kishe sai kore shi mala ada kuna ce to masu qur'ani in an ci karatun qur'ani kai zai ya za a aikin haji eh irin naka dai ba za mu irin haka a makka kam za mu tafi wallahi za mu tafi za mu dan wa za mu safa da marwa za mu azmi kuma za mu tafi mina za mu tafi arfat za mu dawo mustalifa za mu dawo tamin mai tsarci mu je dau dakin Allah mai dawabi abin da yake suka yi bidi mashi ba ko kana kai
ai wanda ya tsara aikin Makka mala na wannan mana suka je da kake gani jama'a mutum ne zai shimar amma tun daga nan zai fara barin sallar azhar ya ba sallar al'asr ya ba sallar maghriba ya ba ta isha yana mata yi zai shimar kai sarki fare kuma so yake hajjil mabrur ka san hajjil mai wai zaka dawo kamar da kai to daga cikin uwaka kai ina ja hankalinka Allah ya dare asusu ka zo kai asusun aikin Allah ka je lahira ka zama aljanna kaga ladan nan tuli kaga ladan nan tuli kai hakuri ka nemi ka dan kadan din goma goma nan da Allah fadi kai hakuri ka dauke ta mutun ne zashi Makka an kira ku karfe 1 ka tsuna sai ka tafi kai sallah ba sai ka tafi yanzu a kashi gaskiri ne ba kai gaskiri ne ba sai ba la'asa aka ji aka saku kishi an gama jirgin ku ya sauka kuna jiran a kira ku hau jirgin ku bai tashi ya bar katse ne ba sai karfe 12 daidai na dare ba kai sallar azhar ba ba kai sallar la'asr ba ba kai sallar maghriba ba ba kai kishi jirgin ku ya daga karfe 12 na dare karfe 2 daidai na saudiya idan kuka yi awa 4 da rabi sama sadda za ku kama ƙasa karfe 6 da rabi za ku samu cikin sa na sai gari ya waye tangaran bakai sallar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wace maka haka sallah ba inda aka ce ko su masu kasaro ai ƙarya suke cewa suke annabi ya ba su to shi annabi yana bada abin da aka bada shi waye ba shi in dai annabi ya ba ku ya kamata a ce Allah ne ya ba shi in ku Allah ya ba shi wanda dubbai ba kafiri kai manzo Allah sai ka ga wani tuwon zuwa ne kamata yana sallah wai bibi yake yi to yana tabbatar maka ba daga Allah bane ba daga Allah bane kuma nan ga wannan sallah an batta kai kuma zaka aikin aikin hajji zaka sai in gari ya waye kace kaga mutane suna karamuwa shi kuma Allah ya ce fa in khibtum farijalan fa in khibtum farijalan rukbana Allah bai daka ba sallah ta wuce kar lokacin ta yayi ita kuma da ka za a ambaci sallah lokacin ta ne ba a ambata lokacin da bai ba da an yi ta to ai ko su masu mamman malama wanda suke koya maka irin nasu din ai sun ce in baka yi sallah daga tsaye ni suka ce in baka yi daga zaune an dauke maka kenan baka iya tashi amma kana lumfashi ka san me zuwa yazo to da an ta za a je a ga maka kai ma sai daga nan kwantan ita dubi ake yi an sarke maka to kai kuma mallam ina ka samu babin qara'i ka ta mallam ina ka samu babin qara'i